Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka. Barkanku da ƙara shigowa YouTube channel ɗinmu mai albarka wato Chamama TV. Ku danna mana like kuma ku mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa da faɗakarwa. Kamar dai yadda kuke gani, wannan shine kaɗan daga cikin bidiyo wanda Davido ya wallafa a shafinsa na Instagram da Twitter, wanda ya jawo cece-kuce, inda al'ummar musulmi musamman na arewacin Najeriya suke nuna rashin jin daɗinsu bisa ga wannan bidiyo da ya wallafa. Duk da barazana da mutanen arewa da kiranye da suke mai akan ya cire wannan bidiyo, har yanzu dai Davido ya yi kunnen uwar shegu bai cire wannan bidiyo a shafinsa na Instagram ba. Kamar dai yadda kuke gani, wannan waƙar an yi ta ne da harshen Yarbanci, inda a ciki abin da muka fahimta shine kawai muna ji ana cewa Alhamdulillah. To shin ma me ake faɗa a cikin wannan waƙar? Wannan al'amari ya jawo ma Davido koma baya, inda mutanen arewa suke unfollowing ɗinsa a Instagram da kuma Twitter. Yanzu haka dai wasu daga cikin masoyansa suna ta ƙorafe-ƙorafe a kan tunda shi bai ɗauki addininsu da muhimmanci ba, su ma sun daina son shi, inda mutane suke ta unfollowing ɗinsa. Daga faruwar wannan abu zuwa yanzu, Davido ya rasa followers kusan mutum miliyan 45 a Instagram. Wannan abu ya jawo mai koma baya sosai da sosai. Duk da dai ya yi kunnen uwar shegu, har yanzu ya ƙi ya cire wannan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Instagram da kuma Twitter. Shin menene ra'ayinku akan wannan al'amari? To, sai dai mu ce Allah ya kyauta bisa ga wannan al'amari da ya faru. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku.